Assalamu alaiki sayyada Amina, yau ne girman ki zana bayyana. Wani tsohon zani da ke taba mini rai, rabbi ya nufe ni zana zayyana. Akan batun karimi ya sayyada Ali na ummun nabiyyu khairina. Da kunne da hankali a cikin maki masomina. To ina hankali ga mai ilimin da zai ce ta ce mai mani ba zan yi ba. Bayan rabu ne yake fada kuma mata kansa bai azabtar da bawa kan abin da bai sani ba. Masu da mukamin sayyada Amina zai fitin wuri ku bar ga kutuba. Wacce rabbi yayi wani ima kamar ki sayyada Amina kabban gani ba. Ka girmama da kuma wai ka bar ruwa. To abin ne daban haushi, wai dan adam ne yake batun ga damuwa. To billahi lazimu sayyada Amina, san ki ne ya bar ni nayi rayuwa. Masanin gaibu zahiri ka sani, ilaukar ka bar ni zuci ta rawa. Ita ce sila ta samar da salama Aminatu a wanga duniya. Zafi na rabu dace na haihuwar masu na siniya. Sha zaman ki lafiya ki taka daidar jalin mama muna ta jiniya. Mai rijalin nabi ne ummu rijal ummu halifa sadam da gaisuwa.